Akwai wani ne wanda yake so ya rena mana hankali. Kai ka san yan Alhaji kuwa? DGS Film Productions ke gabatar muku da sabon shirin su mai dogon zango mai suna Labarin Jabir. Saboda da ke gani yar Alhaji kwanaki da wuri nan ya zo ya nuna yana son ta na buɗe mai kofa ya shiga. Ya je kula ta. Bindiga fa ta dauko min da ni da shi ba sai za ta harbe mu ba shi ba da guri ya muta. Labarin Jabir labari ne da ya kunshi soyayya, ta'addanci, walakanci, cin mutunci. Ina so na gaya maka kar ka ƙara shigowa kana ɗaga wa yaran nan hankali musamman ma wannan yaran. A to uwa ta ce ki. To ka je ka gaya uwar ɗakin naka, ni uwar ɗakin ta ne. Labarin yana ɗauke da 'yan wasa kamar haka: Sarki A-Boy, Aminu A.A. Kano, Sha'aibu Lilisko, Bishasha, Hassana Hansi, Husna, Zainab Z da dai sauransu. What? Mazagar zaya ka nemi naka a faɗin kasuwa, kada ka bari a barka a baya. Labari tsarawa Aminu A.A. Kano, shiryawa Sarki A-Boy, mataimakan masu bada umarni Sha'aibu Lilisko Arrasu, bada umarni Ahmad Arabi Jajere. Wannan shiri zai dinga zuwa muku duk sati ranar Laraba da misalin karfe 8 na dare.